ka san kana da mai lurar da kun gaza gane kanta, kun yi maganin, kun je asibitocin, kun je wajejen malaman, kun je wajejen bokayen, kun je wajejen masu magani na gargajiya. To dan uwa ga sirri wanda zan baka. Wannan sirri wanda zan baku, zamu baku ne dan arzikin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana da mai mara lafiya, imma dan uwa ko yar uwa ko amini ko aminiya ko ya kai ga kasancewa ko kanni, bakin gwargwadon misali malam ko iyayenka ko mahaifi ko mahaifiya, daure ka jaraba musu wannan abu. Duk yanda ake ganin cewa an gaza gane wannan lurar ta mecece, to in Allahu ya yarda in dai magana ce kan ko sihiri ko ya kai kasancewa sama ko shafa iska ko ya kai kasancewa an yi bayanka ga dodo ko ya kai kasancewa maye ya kama ka an rasa yanda za a yi. Dan uwa wallahi jaraba wannan abun. Da farko ana samun abu kwara hudu, kauci ne za a nema kwaya hudu. Na farko akwai kauci na kuka, na biyu akwai kauci na tsamiya, na uku akwai kauci na tumfafiya, sai na hudu akwai kauci na gawo. Waɗannan kaucicikan su ake nema ranar Lahadi, sai a yi ƙoƙari sai a shanya su a ɗaki sai su bushe sai a daka. Dan uwa za ka yi ƙoƙari idan kai wannan abun sai ka nemi me, za ka nemi ƙwai ƙwaya uku, ko ƙwan kaza ko ƙwan zabo ko ya kai kasancewa ƙwan kaza turawa ko ta Hausa. Ana neman ƙwai ƙwara uku, kaga yanda za ka neme su kamar haka. Za ka nemi ƙwan ƙwaya uku, kaga yanda za ka neme su kamar haka ake neman su. Idan ka nemi wannan ƙwan, za ka yi ƙoƙari za ka samu me, ganyen tumfafiya. Wannan kowa ya riga ya sani tukunya ce, to ganyen tumfafiya za ka samu sai ka ɗora ka haɗa ɗan gawayenka. Za ka ɗauki ɗaya, za ka ɗauki biyu, za ka ɗauki uku, za ka ɗauki huɗu, ya yi ma daidai haka. Sai ka ɗauki wannan ƙwan sai ka saka ciki, ka ɗauke shi ka saka ciki. Dan uwa abinda za ka yi sai ka ɗauko wannan kauci naka, sai ka ɗauka, ka ga yanda za ka yi, sai ka baɗa, sai ka baɗa, sai ka ɗauka ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka ɗauka ɗan uwa, sai ka baɗa. Ba a sa ruwa, ba a sa ruwa, sai ka maida sai ka rufe. To ɗan uwa sai ka ci gaba da abin nan naka, za ka ga ƙwanka ya dahu. Idan ƙwanka ya dahu ɗan uwa, za ka zo za ka ɓara ƙwanka. Idan ka ɓara ƙwanka, in za ka ci za ka ɗauki wannan garin kauci naka sai ka yi ka dangwala kamar gishiri kenan. Kana bismillah kana ci, kana dangwala kamar gishiri kana bismillah kana ci. Ana ɗaukar wannan ƙwan guda uku mutum ɗaya ke ci. Idan lurra ta kai lurra za a yi ƙoƙari a ci shi kamar me, za a ci shi kamar su uku. Idan ka ce yau sai bayan kwana uku sai ka ƙara. Idan ka ci sai bayan kwana uku sai ka ƙara, aƙalla za ka ci ƙwai ƙwara tara. Dukkanin irin lurrar da take damunka a jikinka ɗan uwa, dukkanin irin masihuwa da take damunka a jikinka, wallahi billahi al'azim, wallahi ɗan uwa sai ka warke da yadda Allah. Wannan ko ka jarraba da zuciya ɗaya ko ka jarraba da zuciya dubu, ko in ka ga dama yanzu wannan bidiyon ka gan shi, dan Allah ka yi shi ko dan ka ƙure, dan Allah ka yi shi ko dan ka ƙure ni. Amma ƙwanka ya zamto cewar ka san adadin da ƙwai yake kaiwa yake dahuwa. In ka ga dama idan yana dahuwa sai ka yi ƙayi kana jujjuwa. Abin da ya sa ba na son a ce bidiyon ya yi tsawo, da sai na buɗe muku za ku ga ya dahu rubus. Dan Allah ka daure ka jarraba wannan abun ko dan ka ƙure ni. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a. Dan Allah a yi mana sharing, akwai mai yin annabi salati. Na gode.